yadda ake bambance maniyyi da maziyyi da wadi a kalarsu da kuma yanayin yadda suke fita. Za mu fara da maniyyi, sai malam ya ce wal maniyyu shi maniyyi wa huwa minar rajuli idan na namiji ne ma'un abyadun ruwa ne fari sakinun mai kauri yatadaffaqu fi furujihi da yake tunkuɗar juna a yayin fitarsa. Ra'ihatuhu ka ra'ihati ɗal'i bil aini awil ha'i, warinsa kamar warin hudar dabino ko warin gwanda ko kabewa. Wa qaribun min ra'ihatil ajini yana kusan warin ƙulli. Wa idha yabisa idan kuma ya bushe ko idan ya bushe kana ka ra'ihatil baidi yana yin wari ne kamar warin ƙwai. Wa minal mar'ati idan kuma na mace ne maniyyin namiji yana da bambanci da na mace, to sai malam ya ce idan na mace ne ma'un asfadun ruwa ne fatsi-fatsi raƙiƙun mara kauri, wannan shi ne maniyyi na mace shi kuma. Sai abu na biyu shi ne wadiyyi, sai malam ya ce huwa ma'un abyadun shi wadiyyi wani ruwa ne shi ma fari sakinun mai kauri yakhruju galiban aqibal bawli da yake fita a mafi yawan lokaci ƙarshen fitsari. Sai maziyyi, sai malam ya ce wal maziyyu shi maziyyi ma'un abyadun shi ma dai ruwa ne fari raƙiƙun mara kauri yakhruju indal lazzati da yake fita a yayin motsawar sha'awa bil in'azi ta hanyar miƙewar azzakari indal mula'aza a yayin da mutum yake wasa da mace ko kuma yake wasa da al'aurarsa awit tadhkir ko kuma yake yin dogon tunani irin na sha'awa. Insha Allahu a bidiyo na gaba za mu kawo muku irin abin da kowannensu yake jawowa na wanka ko kuma alwala. Wassalamu alaikum.